su abinda ba su gane ba san matsayin waye Malam Abdullahi Awaisu a wurin ba. Wallahi idan sun gaya Malam Abdullahi Awaisu magana mara daɗi, to a cikin malaman su kakaf ba wanda za mu iya gaya masa mu ji mun daidaitu da Malam Abdullahi. Allahumma illa idan za mu wato a cikin malaman su duka, kaka dauka wani malami wai na wannan zamanin, a'a wallahi duk malaman su wallahi wanda muke ganin za mu iya kwatantawa a bangaren ilimi shine Ibn Taymiyyah. Shi ma fa bangaren ilimi kawai, ba bangaren akhlaq ba. Wallahi allazi la ilaha illa huwa, halayen Malam Abdullahi Awaisu ya fi na Ibn Taymiyyah girma a gurin Allah da manzon Allah. Saboda Ibn Taymiyyah fitinanne ne, wannan shahidatu bi zalika al-athar. Ibn Taymiyyah fitinanne ne, wannan yasa duk garin da je sai an kama shi an kulle. Amma Malam Abdullahi Awaisu ko makotansa ba a taba jin sa daga bakin sa ba. Tarihin Malam Abdullahi Awaisu tarihi ne na ilimi, tarihi ne na akhlaq. Duk wanda zai dabi'a zai zauna da shi to sai baka labarin mutum ne shi, mutumin kirki. Kuma ba a taba jin sa ya faɗi bakar magana ko wata magana mara kyau a janibin Annabi Muhammad ba. Amma Ibn Taymiyyah fa abubuwa ne wanda ba za su yi ba, har sai da ta kai malaman zamanin sun ce to lalle wannan mutumin lalle a kama shi a yi masa ta'aziri. Gashi nan Ibn Hajar ya kawo a cikin Abdurrahman Kamina ina cewa ɗaya daga cikin malamai cewa ba wani ta'aziri, a duba in abin da ya faɗa tanakkusi ne ga manzon Allah, kashe shi za a yi ba wata magana. To mutumin da ya zamanto a haka, wanda kuma haka ya tafi da rayuwarsa, ba abu ɗaya ba wanda za mu ɗan ji misalai da yawa. Ya faɗa wa manzon Allah magana da a duk duniya ba a taɓa samun wanda ya gaya masa ba. Kai in fact da shi Ibn Taymiyyah bayyanarsa a cikin al'umma Annabi Muhammadu bala'i ne cikin al'ummarsa. Tunda izo wallahi musulunci bai zama lafiya ba. Tunda Ibn Taymiyyah ya bayyana musulunci bai taɓa zama lafiya ba. Kuma ka auna yanzu ai duk mai hankali ya sani, duk wanda yake intima'i zuwa Ibn Taymiyyah ya san idan kana neman yan ta'adda su ne, ISIS su ne, ko yan Boko Haram su ne, ko ba ka ba sa al-Shabab sa al-Qaida duk su ne. Wannan abin a fili yake, ba wani koyi abin a fili yake. Yanzu misali an yi Muhammad Yusuf a cikin ƙasar Najeriya, an yi Shekau, kuma kowanne yana intima'i zuwa ga Ibn Taymiyyah. Ta sa haka mu ba mu da wanda za mu iya tabawa, wai don kun taba mana Shehu Abdullahi Awaisu mu ce za mu taba shi mu je mun yi daidai, a'a wallahi sai dai wallahi tallahi Ibn Taymiyyah ma bisa larura, saboda ana neman wanda iliminsa da hankalinsa ya kai. Amma mun sani a cikin malaman zamaninsa akwai mutanen da sun tabbatar da wato ina da raunin hankali, ko yawa ilmuhu me suka cewa akabar min aqali go au kama yadda suka faɗa da irin wannan nan. To irin wayannan abubuwan za mu ta ganin abubuwa ne na cin mutunci da zagi da sauransu, sauran ba wani abu bane ba. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Bayan uwa masu albarka, ina mana sallaman musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, idan kun saurari wannan bawan Allah abin da yake faɗa, dole abin sai ya baka mamaki. Mamakin da zaka yi na farko, Sheikhul Islam al-Imam Ibn Taymiyyah, Malam Abdullahi Awaisu limanci. Waɗannan mutane ka zo kai comparing ɗinsu, wai a ɓangaren ilimi a cikin duniyar ahlus sunna bai ga wanda zai kwatanta da Malam Abdullahi Awaisu limanci ba, sai a Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Allahu akbar. Yaro ya tsinci haƙuri yace abin dariya. A Sheikh Abdullahi Awaisu limanci. Akramakallahu, ni tsokacin da nake so in yi akan ka, domin ba ko shakka idan mutumin sunna zai yi raddi ga ahlul bid'ah, to idan ya daka ta zuciya kuma yake so ya yi muwazana tsakanin maganar da suka faɗa da wacce zai gaya musu, to sai su rinka neman su jefa shi rami shi yayi rashin daidai a yayin da yake kokarin yin raddin.
domin shi yana kallon abin da Allah ya hana, abin da annabi ya hana, a lokacin da su in suka tashi faɗin maganganunsu ba sa hango Allah ta'ala zai tambaye su, ba sa tunanin za a rubuta abin da suke faɗa ko ana rubuta abin da suke faɗa. Don haka kafin in ce komai sai na tuno hadisin da Imam Abu Dawud ya rawaito, wanda hadisi ne Hassan. Yace ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna min ijlalillahi, yana daga cikin girmama Allah, ijlal zi shaybatin muslim, girmama ma'abocin furfura wanda yayi furfuran nan a cikin musulunci. Kaga wannan hadisin akwai taka burki a cikinsa akan duk abin da za mu faɗawa mutum irin Sheikh Abdullahi Uwaisu Limanci, dole mai sara mu duba bakin gatari. Amma abin da nake so in ce maka, bawan Allah Sheikh Abdullahi Limanci, kana zamanka a cikin mutuncinka da martabarka da girmanka, girma biyu na furfura da Allah ya maka a cikin musulunci da na ilimi da Allah ya maka, shekaru da dama kana ta koyar da shi har yau baka daina ba. Amma fa wannan kadiyar ta ɗauko ka daga cikin gida, ta zo ta yi maka tsirara a kasuwa, ta mai da cikin gidan. Ma'ana da ka yi amfani da shekarunka, da ka yi amfani da girmanka, tun da aka zauna da kai a kwamitin shura da ka dawo gidanka sai ka shiru. Ka yi ƙoƙarin ka yi tambayar da za ta kawo wa Malam Lawan Tirayen matsala. Allah ya tsallakar da shi baka kai labari a nan ba. To da ya kamata ka haƙura ka ja girmanka, ka ja martabarka, ka zauna a makarantarka da zawuyarka ka ci gaba da abin da kake yi. Sai ga ka fito kana waɗansu maganganu cewa wai Malam Lawan Abubakar ya ebo duk littattafan da zai ebo ya zo ya zauna da kai. Ya ebo littattafai miliyan, kai ba littafi a gurin ka za ka yi abin da za ka yi. Wallahi faɗin wannan magana ɗin kanta abin kunya ne. Malam Uwaisu Limanci, na san ka tun ni ina yaro. Billahi azimi, da lokacin da aka fara ce maka malam ka fara koyarwa, wallahi a lokacin nan Malam Lawan Abubakar ba ai makaciya ba. Amma yau kai ne kake buga kirji kana cewa wai ya zo a zauna. Billahi azim, Malam Lawan Abubakar ya zo ya zauna da kai, a ce tun da ya zo bai iya cewa alif ba, kai ne ka kawo duk abin da zaka kawo, kayi maka ya kasa magana. Wallahi zaman kadai da kai da shi wallahi ba karamin abin kunya bane a gurinka. Amma wai yau kai ne kake cewa wai ya zo a zauna. Kai Malam Abubakar, Allah ya dauka kaka. Wanda yayi jika da kai a haife, yau shi yake kiranka ka zo a zauna da kai saboda tsaba sun rude su rasa ma wane ne sa'an su, wane ne ma ba sa'an su ba. Allah ka tsare mu. To wannan magana ba kai ka faɗe ta ba, almajirin ka Madatai ya faɗe ta saboda zafin zuciya ya ɗauko shi ta magana da ake faɗa maka. Kai ne ka kunyata kanka, bayan an yi zaman shura da ka zo kake waɗansu maganganu. Wannan yasa har mutanen mu suka samu wata kalma da za su iya faɗa a kanka. Amma wannan abin yasa shi Madatai abu yayi masa zafi, ya zo yake so ya kare kawai, sai ce wai sai dai ya kwatanta ka da Ibn Taymiyyah a wajen ilimi. Wannan ba kai ba, ba Madatai ba, ba duk wani ɗan ɗariƙa a duniya ba, kowa ya san ƙarya yake. Wallahi har Madatai ya san ƙarya yake. Ya faɗa ne dai kawai domin biyan wata bukata tasa dan zafin da yake cikin zuciyarsa. Ibn Taymiyyah, Sheikh Uwaisu Limanci, kai Allahu akbar. Masu hikima suka ce alam tara anna sayfa yunqasu qadaruhu,
idza qila inna sayfa amdha min al-hasa, yanzu baka ganin an tauye takobi an zalunce ta idan aka ce takobin ta fi sanda kaifi, a'a da ma aka kwatanta sandan da takobin an cuci takobi. Saboda haka ka kwatanta ma Ibn Taymiyyah da Uwaisu Limanci, billahi alazim zaka je gaban Allah ka maimaita wannan zancen. Dai ubangiji tabaraka wa ta'ala da yace ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. In dai wannan ayar tana nan muhkama ce, za ta yi aiki akan bayin Allah, to za ta yi aiki akan karan da ka je gaban Allah zaka maimaita wannan magana. Ibn Taymiyyah malamin duk duniya, ka zo ka hada shi da malamin da iya zawiyarsa iya jihar Kano aka san shi. Wallahi wannan kadiyar ta Malam Abubakar ita ce ta sa a wasu guraren ma aka san shi, amma a Kano kadai aka san shi. Ba kuma cewa ne hakan tawaya bace ba, domin Allah yana sawa a san wanda ya ga dama ne, yana kuma barin wanda ya ga dama a inda yake. Amma dai duniyar sunna gaba daya ta san waye Ibn Taymiyyah, duniyar bid'a gaba daya, duniya ake makaranci ba Najeriya ba, ba Afirka ba, duniya kaf babu wani library da ya amsa suna library face yana cike da littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Wane ne ya san Uwaisu Limanci? Wace gudunmawa ya bayar a iya ungo sama bai gama ba, kamar yadda kai ma baka gama da madatai ba. Saboda haka wannan magana ce wacce ba mai ji ba, mai faɗin ta ma ya san ƙarya yake yi, kuma za a maimaita ta a gaban Allah. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, wannan ƙadiyya ta Malam Abubakar, ƴan ɗariƙa ina so in yi muku wani jan kunne da jan hankali. Ruwa ne fa ya taho gagarumi, duk wanda ya tare shi zai gaba da shi. Wallahi wannan ƙadiyyar ta Malam Abubakar, duk mutumin da yake so mutuncinsa ya tsira, in dai ba zai goyi bayan gaskiya ba, to ya shiru, mutuncinsa sai dire. Akan wannan ƙadiyyar, Sheikh Uwaisu Limanci yake neman ya tambadar da mutuncinsa. Masu kallonsa da kima da girma yau sun kama kallonsa a matsayin ɗan son zuciya. Yake neman ya sarayar da adalcinsa. Masu kallonsa a matsayin adali yau sun dawo suna kallonsa a matsayin wani mutum da akwai ayat tambaya a kansa. Haka abin yake ga ɗan almajiri, yana zamansa ya zo shi ma ya zubar da mutuncinsa. Haka abin yake ga Nura Arzi, ko da yake shi dama mutuncin nasa tun dadewa ma ya zube, amma dai babu wanda ya fi fiffikewa yake nuna mahaukaci ne shi sage a yanzu irinsa. Na ga wani kilbi nasa har da zagi fa a babun wa'azi a gidan ilimi. Haka wannan mutum wane ne yake shugaban Qadiriyya na Najeriya, ya kasa zaune ya kasa tsaye. To duk ku kwantar da hankalinku, ba kotu kuke cewa a tafi ba, dan Allah dan Annabi a tafi kotun nan. In ce dai in an je kotun ba madate bane alƙalin, idan an je kotun ba Nura Arzai bane alƙalin, idan an je kotun nan ba shugaban Qadiriyya bane alƙalin, kai ku je a nada ku alƙali ma ku zama alƙalan kotun nan. Billahi alazim, ko kai ne alƙali, Malam Lawan Abubakar ba zai ɗora a gurinka ba, sai dai ka jira wani abin, amma dai ba wannan ba. Don haka matsalar da kuka samu, wallahi zafin da yake cikin zuciyarku gwara ma ku sa wa zuciyarku ruwan sanyi, amma hucewa dai akan Malam Abubakar ba wannan karan ba. Malam Madatai, ka fito ka ce Imam Ibn Taymiyyah tun da ya bayyana ya zama fitina ga duniya, wallahi ya gani. Wallahi tallahi haka ne, Imam Ibn Taymiyyah fitina ne a duniyar ƴan bid'a. Fitina ne a duniyar ƴan bid'a. Ya gama da ƴan Jahamiyya. Yayi musu raddi a baki, yayi musu raddi a rubuce. Ya gama da Mu'tazila. Yayi musu raddi a baki, yayi musu raddi a rubuce. Ya gama da ƴan Shi'a. Yayi musu raddi a baki, yayi musu a rubuce. Ya gama da ƴan Khawarij. Yayi musu raddi a baki, yayi musu raddi a rubuce. Kai duk wani nau'i na ƴan bid'a a duniyar nan, wa alara asihim ku sufaye,
yayi kace-kace da ku, ya facaccala tunaninku, ya nuna wa duniya abinda kuke ba addinin Annabi Muhammad bane ba. Dan haka Ibn Taymiyyah fitina ne a gurin ku. Tunda ya bayyana ba ku huta ba, kuma ba za ku huta ba. Shi ya bar duniya amma da tafansa sana nan. Mu kuma almajiransa mun dora yi da baki. Yaushe za ku huta? Yaushe za ku sarara, yaushe za ku huta? wallahi babu ran da za ku huta. Wannan aikin da yau Allah ta'ala kenan, wannan gudumo da bai duniyar musulunci kenan ya batta. Turas ɗinsa yana nan har a tashi alƙiyama. Ka zage ni da muke rayuwa tare, ka yi wa wanda kaga dama sharri, amma shi ya bar duniya kuma littattafan ya basu suna nan. Littattafan suna ƙara mana ilimi, suna ƙara wayar da kanmu. Malam Abdullahi wasu limanci da me ya gama tukunna? Da me ya gama? ƴan ahlus sunna garinsa suna nan, yana nan dare suna ta ƙaruwa. Menene abin da yayi wanda za a nuna duniyar musulunci har kake wannan zance kana neman kai muqaranarsa da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah? Sannan madatai ban sani ba ko ka ankara ko baka ankara ba, domin rufe ido kuke in za ku faɗi magana, tsabar rashin tsoron Allah ya sa ku wuce gona da iri. Ban sani ba ko ka ankara da cewa a ɓangaren akhlaq wasu limanci ya fi Ibn Taymiyyah a gurin Allah da a gurin manzon Allah. Ta ya ka san wannan? Yanzu ka taɓa samun wata ƙudura wacce ka leƙa zuciyar Ibn Taymiyyah? Ka samu wata ƙudura ka leƙa zuciyar wasu limanci ka gane wannan ya fi wannan a gurin Allah da a gurin manzon Allah? Ba a cewa wane ya fi wane a gurin Allah, a'a, a cikin abin da ya bayyana gare mu, kai abin da ya bayyana a gare ka, matsayinka na ɗan bid'a mai ido rufe, wanda abin da ya dame ka kawai a ɗaurewa bid'a gindi, wannan shi yasa ka ce wai limanci ya fi Ibn Taymiyyah kirki da kyakkyawan akhlaq. Amma ina so in sanar da kai, ba fa marareta da maganar mata shine salihanci ba. Kai a gurin ka wannan magana da yake irin ta mata ita ce salaha? A'a, da Allah kai wa kanka adalci da kanka. Dan haka ka shiga hurumin Allah. Allah ne kaɗai yake sanin wane ne ya fi wane kusa da ni. Haka yace, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Sai ce inna akramakum indallah. Wannan fa indallah shine abin da ka faɗa kace a wajen Allah. Akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi ku jin tsoron Allah shine ya fi girma a gurin Allah. Dan haka Allah kuma shi ya bar wa kansa sanin kadai wanda ya fi jin tsoron sa. Wallahi ba marereta bace. Wallahi ba wani abu da yake bayyana a mazhar bane taqwa. Wallahi taqwa anan take. Haka ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Dan haka kamance karatun kace wai limanci wai yafi Ibn Taymiyyah a gurin Allah. Wallahi baka da hankali. Baka san me kake ba. Sannan fadin ka cewa wai da ISIS da Shabab da irin su shekau da duk wani mai tada hankali a duniya zaka samu yana dangantuwa ne zuwa ga Ibn Taymiyyah. To wannan waɗanda ka ambata kabar kana ne. In ka isa ambato wani a cikin mu masu rai yanzu, ka ce mana ƴan ta'addar ka ga yanda zamu yi da kai. Nura Arza ya fi ka huka, amma sai da muka sashi ya dawo ya janye magana da ya faɗa. Ya ƙaryata kansa a duniya kowa ya gani. Wancan yaron na Bauchi ya fi ka hauka da rawa kai. Sai da muka sashi aka sa masa singileti ya fito ya ƙaryata kansa da kansa duniya ta gani. To kai ma in ka isa faɗo wani sunan wani a cikin mu ka ce masa dan ta'adda ka gani. ISIS, Shabab, wane ne shekau? Wannan duk kabar kana ne sun wuce. Amma faɗo wani abu a cikin mu idan ka cika mujrimi, ka cika mai son ka kulla kitimurmura. Mala Awais limanci daga ƙarshe zan ce maka ka ja mutuncinka. Irin waɗannan yaran su maɗatai da sauransu za su ja ka shiga cikin waɗanda ba ma ganin kima ba ma ganin martaba. Za mu gaya maka duk abin da ya kama mu gaya maka in baka ja mutuncinka ba. Matakin farko ne muke maka ishara da cewa muna aiki da hadisin da manzo Allah ya ce kar mu ci mutuncin mai furfura. Muna aiki da hadisin da manzon Allah ya ce mu girmama mai furfura. Don haka
ka ja mutuncinka ka tsare bakinka ka zauna a zawiyarka ka karantar da abin da zaka karantar. Rigima da ahlus sunna wallahi tallahi yafi karfinka, ba fagenka bane wallahi. Da me zaka ji? Da karantawar ko da tsufa ko kuma da wannan rigingimin? Ba za ka iya ba. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ganar da mu, ya ba mu ikon aiki da sunnarsa. Waɗanda duk suke kallon mu ahli sunna wai karancin mu ya kai ga yanzu sa iya binne mu, sa iya sawa a yi mana abin da a ɗora mana laifin da ba kuma a hukunta mu da shi. Ga fili nan ga mai doki, a tafi kotu. Wassalamu alaikum.